fuska da kyan sufa kaunan ke na ruhina ko fannin soyayya ke ce dai kuma zaɓina ni na san na yau dace tun da na samu burina. Ni soyayya ta gaskiya ke ce yau zan nunawa ni burina kin zama tawa wannan soyayya gimbiya ta ni zan baki kulawa ko da barci a yau na yi ke ce yau zan ta tunawa. Idan so ya kai so samsam baya duban kuɗi ko kwasfa abinci ba na ci sai dai idan amarya na ta dafa niman halali shi ke sanya ɗan adam yau yayi ta zufa idan na same ki burin zuciya na zan boye na rufa. Wannan sona yau dace tun da na samo me sona so me san kama na ce ka gama fuskantar zance. Ta ki ta sare magiya na ture tun da yau na zama kure shi so ruwa na zuma ne wasu ko su ce na guba ne sai su je su sha su gane so me san ka ai riba ne. Na yi dakon soyayya amma na mai tarbiyya fata mun tayayya tana da kyawun niyya ke na ba soyayya aure na shirya in ka samu me zan kana taimaka yo dace. Baby so mu je can na baki gata domin na gane kina da tsafta auren ki sai dan gida na sarauta gashi ko kuma bani da mota fannin wanka amma na zama a jibota za mu zaga da ke amma a helicopter domin kin kawai na ba soyayya too much I never retire.